fila ki ban dama da makulla soyayya zancen hakan ne zamani ya dararwa mai laya ke dai amince komai zane akan kina shirya ko da rance za mu yi aure da ke yaban karya ina da saki tarayya zama dole ne jinya kin more baki ga ke kyau ga siririyar murya me zan yi yanzu bayan neman makulla tarayya sunan kina sa ko ba ke yin an kira na yin juya kauna sila ce ba daɗin kai inda na yar murya ta so mu jera mun riƙe hannu maza da alaƙarya ke ce a raina ni ya kice a kan ki zan sauya ba na da shari kan kirkuwa ya zanya gogayya gane ni fila inda ya raba ki dole ne jinya so ba ni ƙauna buɗe sirri na zuciya